رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabar 27 ga watan Ramadana Hijiriya 1445 wanda ya daidai da 6 ga watan 4 miladiya 2024. Ga mu a mu'assasatul Islah litanmiya wanda samahatu Sheikh Shu'aibu Salihu Zaria yake gabatar mana da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Maudu'in da malam ya rufe akai kan maganar mutanen Annabi Shu'aibu. Wato duk sanda kaga Allah na ta maimaita abu a cikin Alƙur'ani, to kimar abin ta kai kima. A cikin suratul An'am, a cikin alwasayil ashara, sai da Allah ya kawo maganar cika ma'auni. Wasu yoyi ne guda 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya tsare su, yanda kake shiga ɗakin ka haka zaka shiga gidan aljanna. Allah ya ce wala taqrabu malil yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashidda wa awful kayla wal mizan bil qist. Ku cika ma'auni, ku cika sikeli da adalci. Allah bai bar mu ba, ya dawo cikin suratul a'raf. Allah ya ce wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr awful wala tanqusul mikyala wal mizana. Kar ku yi black market, kada ku yi ciwaciwa, kar ku tauye wa mutane haƙƙinsu. Allah ya ƙara dawo cikin suratul hud. Allah subhanahu wata'ala ya ce awful wa ya qaumi awful mikyala wal mizan bil qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'asu fil ardi mufsidina. Ya dawo cikin suratul isra'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama Isra'i da Mi'raji ya tafi wurin Allah. Allah ya bashi dokoki guda 25 ya zo mu wannan al'ummar da tsaraba. A cikin dokokin nan guda 25 Allah madaukakin sarki ya ce wa auful kaila idza kiltum wazinu bil qisdasil mustaqim. A ruwayar mu ataku wazinu bil qisdasil mustaqim. Kun san akwai bambanci tsakanin ni da shi, ni gaban malam ne yana wahaddar, shi kuma waje ya fita. To mu ta mutawar shi wazinu bil qisdasil mustaqim zalika khairu wa ahsanu tawila. A suratul shu'ara'i Allah ya rufe maganar gabaci ɗayanta yace auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Ku cika ma'auni, kar ku zamo cikin masu tauyewa. Wallahi tallahi jiya naga wa'azi, jiya nan akwai wani bawan Allah da Allah ya shi rayuwarsa a rigacikon, shine sarkin Bai Zazzau, Alhaji Musbahu Muhammadu Bello, Allah ya gafarta masa. Sallar jana'izarsa ai yana lahira, ai yana kabari, Allah ya gafarta masa. Sai da muka yi sallah da gwamna mai ci da wanda bai ci da mutum 7. Ga alaramma muna zaune da tsohon gwamnan Kaduna akan benci daya kafin ayi sallah, Umar Faruk Ahmad. Sai na dafa alaramma nace ka san wannan yace nace mishi to yayi gwamna a jihar Kaduna kuma a gwamnatin soja. Ka allam yukhlaqu aw lam yakunu. Da ransa fa da lafiyansa, amma yanda ka san bai zo wurin ba, bai taba zama gwamna ba ta shi yake yi ba. A daidai wannan lokaci sai ga tsakin kuka shi ma ya zo sallah, Malam Nasiru Ahmad ɗan Rufa'i. Wallahi abin da ya tada min da hankali, sai da ya zo dab da shiga mota wani ya leko ya faɗi wata mummunar magana mafi hadari. Kai ba za ka ce jiya Malam Nasiru ne gwamna ba. To wallahi ƴan uwa ku kiyayi kayan jama'a. Wallahi ciwa-ciwa da kuke gani ba abin da take haifarwa sai kaskanci da wulakanci. Duk wanda kaga ya kai labari halil ya riki. Malam Shu'aibu ya faɗi wata magana mai haɗari. Yace Allah na ta tsince mutanen kirki, Allah na ta tsince mutanen kirki, Allah na ta tsince mutanen kirki dan kada su ga bala'i. Abinda zan rufe da shi na karke wani hadisi ne kwara ɗaya na Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace idza fa'alat ummati 15 haslatan halla biha albala.
idan al'umma suna aikata ɗabi'u ɗaya daga cikin guda 15 Allah zai saukar musu da masifa da bala'i. To mu yau bayan 15 ɗin har da ƙari. Idza kana al-maghnama duwala, idan aka mai da dukiyar baitul mali kowa ya saci abin da ya ga dama, a saurari zuwan bala'i. Wal amanatu maghnama, in mutane suka mai da amana ta zame musu ganima, a saurari zuwan bala'i. Waz zakatu maghrama, in masu kuɗi suka mai da zakkar dukiyarsu tamkar tara Allah ya sa musu, a saurari zuwan bala'i. Wa ta'ar rajulu zawjatahu wa aqqa umma, da an wayi gari mutum na girmama matarsa yana wulakanta mahaifiyarsa, a saurari zuwan bala'i. Wa barra sadiquhu wa jafa abahu, da an wayi gari mutum na girmama abokinsa yana wulakanta mahaifinsa, a saurari zuwan bala'i. Wartufiatul aswatu fil masajid, da an wayi gari kun ga ana daga saututtuka ana rigima a masallatai, a saurari zuwan bala'i. Wa ukrimar rajulu mukhafati sharrihi, da kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, a saurari zuwan bala'i. Wa tukhizatul qainatu wal ma'azib, da kun ga mutane sun rike kada da waƙe-waƙe da goge-goge, a saurari zuwan bala'i. Wa shurbal khumur, da kun ga ana shan nau'ukan kayan maye, a saurari zuwan bala'i. Wa sadatul qabila fasiquhum, da an wayi gari mutane sun dauki mutanen banza sun dora su zama shugabanninsu. Annabi ya ce fartaqibu inda zalika rihan hamra, ku saurari zuwan wata jar iska. To mutane sun dauka wata iska ce za ta taso jajazur, a'a wannan jinin da ake zubarwa, wannan iskar yau a ce an kashe mutum kaza wuri kaza, gobe an kashe mutum kaza, ita ce wannan jar iskar. Au khasfan au maskan, ko Allah ya shafe mu ko Allah ya kisfe mu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Muna tawassuli da wannan tafsiri, Allah ya sa ta dalilin sa zamu samu zaman lafiya, Allah ya sa ta dalilin shi waɗanda suka bace za su dawo kan hanya, Allah ya shiryar da shugabanninmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta